Tarihin Jamila Labarina. Wace ce Jamila Labarina? Amina uba Hassan, wadda aka fi sani da Jamila Labarina ko kuma Maman Haidar, shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, kuma tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango. Sannan ɗaya daga cikin jaruman da ke taka rawar gani a cikin shirin Labarina na Amina, wanda ake haskawa a tashar Arewa 24 tare da manhajar YouTube a shafin Amina. Haihuwa. Sannan jarumar, kamar yadda ta zayyana, an haife ta ne a garin Kaduna, sannan ta girma a garin Kaduna har zuwa lokacin da sana'ar fim ya garzaya da ita jihar Kano, kafin daga bisani kuma Gombe ta dalilin fim ɗin Labarina. Karatu. Sannan jarumar ta yi karatunta tun daga matakin primary school har zuwa matakin secondary school duka garin Kaduna, sannan daga bisani ta yi ga makarantar diploma duka cikin garin Kaduna. Fara fim. Sannan ta fara fim ne tun lokacin tana makarantar secondary school, suke drama irin na nishaɗantar da kai. Ganin yadda take kokari, hakan ya sa ƙawayenta suke ba ta shawara da ta shiga masana'antar Kannywood domin da ta iya, tun tana ɗaukar hakan da wasa har aka je matakin da ita ma ta fara ra'ayin hakan, kuma har ta kai ga yin hakan. Sannan a cewarta, ta fara fim ne tun lokacin Rahama Sadau ba ta zo masana'antar ba, kuma fim nata na farko shine Gidan Danja. Jerin fina-finai. Sannan jarumar Amina uba Hassan, wadda aka fi sani da Jamila Labarina, ta yi fina-finai da dama kamar su Labarina, Gidan Danja, Matan Alhaji, Garwashi, Teburin Mai Shayi, Matar Gwamna da dai sauransu. Haɗaka. Sannan ta yi fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su Sadiq Sani, Sani Danja, Yakubu Muhammad, Baba Sadiq, Dan Musa Gombe, Alhaji Lawal Labarina, Fatima Hussein Abbas, Maryam Gombe da dai sauransu. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ta zayyana, jarumar ita ma ta fuskanci kalubale daga ciki da wajen masana'antar Kannywood kamar dai sauran jarumai, domin bayan rabuwanta da jarumi Adam A. Zango, ta so ta koma da ƙarfin, amma kasancewar furodusosin wato masu ɗaukar nauyin shirin duk suna tare da tsohon mijin nata, hakan yasa suka ki saka ta a fim nasu. Amma daga ƙarshe, kasancewar akwai sauran rabonta a masana'antar, hakan yasa Aminu Saira ya nemo ta kuma ya saka ta a fim nashi na Labarina, wadda ya zama sanadiyar da sauran furodusosin ma suka fara kiranta aikinsu. Sannan jarumar, kamar yadda ta zayyana, kowa ma a duniya yana son kuɗi, amma tsakanin Jamila na Labarina da Amina, wato asalinta, akwai bambanci, domin a zahiri idan har tana son mutum, rashin kuɗi ba zai sa ta iya rabuwa da shi ba. Sannan a cewarta, a duk wani aiki da aka kira ta, tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta mu'amalanci kowa yadda ya dace, saboda she is very social. Ita ma ƙwararriya ce wajen mu'amalantar mutane yadda ya dace. Sannan a bangaren abinci, ta fi son shinkafa da wake da mai da yaji. A bangaren kayan saka kuwa, a da ta fi son saka irin kayan turawa, amma kasancewar yaronta ya fara girma, a yanzu ta fi son saka atamfa da kuma jallabiya wato abaya. Sannan babban abin da ke saka ta farin ciki shine tuna ɗanta wato Haidar Adam A. Zango. Sannan abin da ya fi bata mata rai shine tuna cewar iyayenta duk ba sa raye. Sannan da aka bata zabi tsakanin Mai Nasara da Alhaji Lawal, ta zaɓi Mai Nasara wato Sadiq Sani. Sannan tsakanin Mai Nasara da Maryam, ta zaɓi Maryam, kasancewarta babbar kawarta a cikin shirin na Labarina, kamar dai da ta ce. Sannan tana tunatarwa masu zaginta saboda matsayinta da Jamila a shirin Labarina shine ya kamata su fahimci shiri ne ba gaskiya ba. Sannan a bangaren masoya kuma, tana yi wa masoyanta godiya da irin soyayyar da suke nuna mata. Sannan a sin da ya fi burge ta a shirin Labarina shine lokacin da ta je tasha wajen Alamin, ta bashi miliyan 10 don ya rabu da Maryam. Sannan sin da ta fi shan wahala shine lokacin auren Maryam, domin kusan duk sin ɗin sun yi shi ne a tsaye, wadda hakan ya sa kafarta ta yi ciwo sosai.
Sannan kamar da ta zayyana, sun fara haɗuwa da mai Zango ne, wato tsohon mijinta, a wajen bikin wani ɗan uwanta kuma ɗan fim mai suna Abakar Fanta, sannan kuma aboki ne a wajen mai Zango. Wannan dai shine cikakken tarihin jarumar, don haka ku taɓa mana subscribe, ku yi like, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.